Baby. Masoyiya. Baby ina mutuwan son ka. Ai shi yasa ni akan ki bakin tattare kayana kaf in ba yan gidanmu ba. Zuwa ina baby. Su dan wani akan soyayya ki ba fa inda ba zan taka in je ba. Ko baby ina jin ka. To jama'a salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Kai ba kana da matsala fa. Da to lalle sai ta barin farin ciki na kan da zuwa. Ni na ma manta sunan ka Amma na dan mama. Ke kuma fa? Siyama. To wannan matarka ce ko? Bare ma ku dauka haka. Shikenan ai. Tambaya fa na zo ma da ita akan matarka. Ki zauri kai. Zaka iya barin matarka a Najeriya ka koma Niger akan miliyan 10? Na rantse da girman Allah ko shawara ba zan ba a kafa zan tafi. Ke wallahi na ma sake ki. Ha ba. Yanzu fa ka gama cewa zaka bar gida. Wasa nake yi. Sai an jima ku. Kai wasa ne sai an jima. A ba kan kuyi mun 2-0 mana. Ina. Ai kina burge ni. Ai ban taba sanin aure ni ma bane sai da na aure mai zubin kazar ruwa. Farin cikin raina. To salamu alaikum. Dawo ta nan. Amin wa alaikum salam. Wai ya kake mun haka ne? Duk wanda ya aure baya kishin matarsa in ya mutu ko kancin aljanna ba zai ji ba. To shikenan nace sunanka nake so. Sunana dan mama. Ko kuma sunanki? Khadija. To yau fa tambaya na zo ma da ita akan matarka. Ware kuwa yau ina da amsar ta. To shin zaka iya kara matarka kishi akan biliyan 1? Akan biliyan 1. Biliyan 1. Ni ce fa. To ke din hurul aini ce na rantse da Allah sai na sake ta zan ƙara aure akan 500,000. Akwai kuɗin kashi ne? Na bar ku lafiya tsakaninku ne. Ha ba ai bidiyo ne ba wani abu ba. Mai gida ni kan ƙarshen me kake yi ne? Ayin gaya miki masoyiya wani sabon turare ne ya shigo wai shi air freshener kai turaren nan ba auki ba shi na bulbula. Mai gida ni kan ba turaren gida bane wannan. Turaren gida? Eh. Ai ko na gida ne wannan turare ni kanshin saya mun saboda haka shi zan ci gaba da shafawa. Salamu alaikum. Sai dawo ta nan. Kai duk wanda ya aure baya kishin matarsa in ya mutu ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Kai kana kwafsa ma gida. Kwarai ma kuwa. Shin zai iya sanin sunanka? Sunana dan mama. Ke kuma sunanki? Siyama. Yawwa wato wani tambaya na zama da ita mai daɗin gaske mai sauki. A yawwa. Shin zaka iya sakin matarka akan 10,000? Matata ka kin san dai ba a saki da wasa. Na sake ki saki 3. Kuɗi na gado da su. Kin tafi ki bani waje. Kuɗi na ka zo da su. Ni ce Ka tsaya ka tabbatar mana. Dan Allah in ka zo da kuɗin ka daina mun haka. To ai wasa nake ma kuma ba ki da wasa sai an Na jima. dawo da na iya sun na dawo da farin cikin raina. Ai ga mu gidan tarbin nan tun asuba nake ni fa tun da yanzu fa buzu na nema. Ai kawai yanzu addu'a kawai a ce mu kasance a tare da ni da ke har abada. Salamu alaikum. Amu ake dawo ta nan. Amu duk mutumin da baya kishin matarsa in ya mutu ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Ustaz. Masha Allah. Wato ustaz wata tambaya zan ma ustaz. Bismillah. Kana ji na? Shin zaka iya aurar karuwai biyu akan miliyan 10? Karuwai biyu? Ki dalarki wannan. Karuwai 50 zan aura yanzu ma haka ina da 20. Karuwai fa aka ce. Karuwan su ne matan kirki a zan aure su fa mallam. Karuwan me? Kai daina ce musu karuwai. To shikenan sai an jima. Ke haba ai ne kawai ba wai karuwan kake ba. Baby. Masoyiya. Baby ina mutuwan son ka. Ai shi yasa ni akan ki bakin tattare kayana kaf in ba yan gidanmu ba. Zuwa ina baby. Su dan wani akan soyayya ki ba fa inda ba zan taka in je ba. Ko baby ina jin ka. To jama'a salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Kai ba kana da matsala fa. Da to lalle sai ta barin farin ciki na kan da zuwa. Ni na ma manta sunanka. Amma na dan mama. Ke kuma fa? Siyama. To wannan matarka ce ko? Bare ma ku dauka haka. Shikenan ai. Tambaya fa na zo ma da ita akan matarka. Ki zauri kai. Zaka iya barin matarka a Najeriya ka koma Niger akan miliyan 10? Na rantse da girman Allah ko shawara ba zan ba a kafa zan tafi. Ke wallahi na ma sake ki. Ha ba. Yanzu fa ka gama cewa zaka bar gida. Wasa nake yi. Sai an jima ku. Kai wasa ne sai an jima. Ha ba kan kuyi mun 2-0 mana.